a ce wai har mun kama kawowa wata matsaya da wai Nijar ta fita daga ECOWAS sai da biza zaka je Maradi, sai da biza mutumin Maradi zai zo shi Katsina, ga mai laifi a can ba za a iya zuwa a je a kamo shi a kawo shi Najeriya ba, ko mu ba za mu iya zuwa mu kawo shi ba. Na farko dai mutanen Nijar za su cutuwa ta ƙarshe, shugabannin ya kamata su san haka. Mu ma kuma za mu cutuwa ta ƙarshe, kuma mu a matsayinmu na manya bai kamata mu bari ƙanana su shiga cikin wannan yanayin ba. Allah shaida ne, mun faɗa, Allah kada ka kama mu da shirin wasu a cikinmu. Allah shirin wasu a cikinmu, Allah kada ka kama mu da wannan laifin, mun faɗa. Allah muna sake roƙon ka tsai da mu akan digadiganmu wajen kare martaba da ƙimar al'ummarmu da suka zaɓo mu. Allah kada ka sa mu zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa, mu zama 'yan nanaye kawai duk abin da wasu mutane suke so shi kenan, saboda za a ba mu kuɗi za a ce mu abokan gwamnati ne, za a ce mu ne kaza, za a ce mu ne kaza, a ce da mu aka yi. Allah kada ka sa mu a cikin wannan. Amma dai ina tabbatarwa da jama'ar mu cewa su sa ido. Najeriya da ni da nake muku wannan magana ba shi da wani alkhairi a addinance, ba shi da alkhairi a siyasance, ba shi da alkhairi a tsarin zamantakewa, ba shi da alkhairi a diplomasiyance. A ce wannan abin da ake shirin yi tsakanin wai Faransa da su da Nijar da mu da sauran kasashen ECOWAS, a ce wai ya ci gaba. Me defining din me national interest din mu ne? In an ce sojojin nan sun yi kuskure, to bai kamata mu ma mu yi kuskure akan kuskure ba. Mutane kuma su taya mu da addu'a wajen Allah ya ba mu ƙwarin gwiwar faɗa ko da ba za a ji ba. A ƙarshe nake cewa dama matakai ne guda uku ma na malamin mu yake gaya mana. Yace laysa bi ma'rifatil haqqi huwa mushkilun walakin qawluha wa fi'luha. Yace kullum ba wai sanin gaskiya shine mushkila, shine mai wahala ba, kowa ya san gaskiya. Amma abin da ke da wahala qauluha wa fi'luha, fadar gaskiyar, wa fi'luha a aikata ta. Allah ka ba mu damar fadar gaskiyar da kuma aikata ta. Komai rintsi, nagode. Naku Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mai wakiltar kananan hukumomin kudancin jihar Kano guda 16 a majalisa ta 10 ta dattawan Najeriya. Nagode, Allah ya saka. Mu mutane ne waɗanda muke da tarbiyyar mu, kuma tarbiyyar da muka samu a cikin kunshin wannan tarbiyya an nuna mana illar yaƙi. Dukkanin inda al'umma guda biyu ta haɗu, to abin da zai biyo baya ba shi da kyau. Mun auna mun ga tsakaninmu da Nijar ina muna da alaƙoƙi da dama, kuma abin da za mu iya wa mutane shine mu tsaya mu ce ba mu goyi baya ba. Na sani wannan bai yi wa wasu musamman da suke cikin gwamnati daɗi ba, amma dai alhamdulillah Allah ya yi amfani da mu mun hana wannan abin, kuma mun ja hankalin ita gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙari a samo a dawo da demokradiyya domin ci gaban al'umma gaba ɗaya. A matsayin da Najeriya ta ɗauka bai yi wa Nijar daɗi ba na ƙoƙari da amfani da ƙarfin soja, wadda Nijar da mutanen Nijar suke kallon alaƙoƙinmu da mu da su. A ce Najeriya ce za ta yi musu haka, abu ne mara daɗi. To na sani mutane za su yi ta magana cewa wai me yasa muke wannan maganar ta Nijar, me yasa muke wannan maganar ta Nijar. Wanda duk yayi wannan tambayar shi ma sai mu masa, to me yasa ne ba za mu yi maganar Nijar din nan ba? Akwai dalilai kwarara guda 2 zuwa 3. Wato ita Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba za ka iya raba ta ba da mu ba. Ta yi iyaka da jihohi guda 7 na arewacin Najeriya manya-manya, tun daga Maiduguri aka zo Yobe, aka zo Jigawa, ta zo Katsina, ta zo Zamfara, ta zo Sokoto, ta je Kebbi. Tsakanin Kano da cikin Nijar din nan bai yi kilomita 200 ba, ta ko ina ka bi. Kuma babbar kasuwarsu ita ce Kano. Sama da mutum miliyan 30 ne a Nijar din nan, sun dogara kashi 2 cikin kashi 3 su a Kano suke sayan kayayyakinsu. Mun haɗu da su ta al'amura da dama tun kafin jihadin Shehu Usmanu da aka yi shekarar 200 da wani abu da suka fice. Masarautun a haɗe suke. In ka ɗauki Daura har zuwa Kance su Mata Mai da kewayen nan gaba ɗaya a ƙarƙashin Daura suke, tare suke. In ka dawo Janjibiya ta Maraɗi, sarkin Katsina Maraɗi ma ake cewa. Haka idan ka tafi wajen Borno ko ka tafi wajen Yobe,
duk an haɗu an dunkule an zama ɗaya. Aka zo Allah ya kawo Shehu Usmanu, shi ma wanda mutumin Nijar ɗin ne. Aka yi jihadi, aka tabbatar da daular nan ta zauna shekara 100 cir, ta haɗa arewacin Najeriya kaf da wani yanki na Nijar, wadda ta sake dunkule mu guri guda. Wannan ya sake sawa mu'amala ta ƙara ɗauruwa a tsakaninmu, ta auratayya, mu'amala ta shugabanci, mu'amala ta rayuwar yau da gobe, mu'amala ta kasuwanci. Haka sanda bature ya zo ya rarraba mu, ya fito da rabawar a zahiri kimanin shekarar 120 da suka fice. To akwai alhaka ta siyasa da diplomasiya, wadda idan muna son yin wani abu za mu zo mu kulla da Nijar ɗin nan. Da sanda muke so a zo a zaɓi wani deputy president na Pan African Union a South Africa, Najeriya mun kulla ya za mu yi aje a zaɓe shi, amma abin ƙuri'ar in an jefa muka ga ta gagara. A House of Rep, ina House lokacin, kawai muka ce to tun daga 'yan uwanmu na Nijar mu tafi mana. Sai kawai aka yanke cewa in je mu yi magana tare da su. Ina zuwa muna magana tare da su, muka yi sallar azhar tare, muka yi la'asar kasar muke yi, muka fara maganganu da Hausa, sai ga ƙuri'a guda 5. Saboda gabaki ɗayansu ya suke ganin 'yan uwansu ne mu, duk da shi wanda za a zaɓa ɗin ɗan kudu ne. Diplomasiyan nan da harkokin siyasar da ke tsakaninmu zai na taimaka mana wajen zaman lafiya da tafiyar kasuwancin nan. Free trade movement din nan duk a cikin diplomasiya yake. Za su shigo su yi aiki, za mu shiga mu yi aiki. Yanzu masu gyaran motoci guda nawa ne suke tafiya Nijar su je su yi gyaran mota a biya su, masu tile, masu POP, su mutum nawa ne duk gidajenmu ga sunan ayyan Nijar din da suke ayyuka, duk saboda diplomasiya ne. Amma ka so ka ce wai mun ɗau label ɗin ko mun kawo matsayar da saboda kawai France ba ta so ko ECOWAS, to suwaye ECOWAS ɗin har ma wai an yanke mu'amala. Yanke mu'amalan nan abin da ya sa na yi wannan maganar fa shine in za ka je Nijar sai da passport fa, sai ka nemi bizar Nijar, sai Nijar ta nemi bizar ka, kuma duk wata alaka da take tsakaninmu da su an yanke ta. Duk wani ɗan Nijar da yake zaune a Nijar a Najeriya fa yana buƙatar sai fa ya tafi ya koma gida fa ya je ya samo izinin zama a Najeriya din tukunna. Haka mu ma wanda yake can ya je yi. Wanda mutanen gashi in mun fito da mu da su duk ba a ganewa, duk ba ga sunan a gidan mu ba za ka bambance su da su da ƴaƴayen mu ba. Mutum nawa ne matayen su ƴan Nijar din? To ni abin da nake roƙon mutanen mu yasa na yi wannan magana shine in ji hankalin mutanen mu. Wannan abu da ke ta neman faruwa wata kitimurmura ce ake ta haɗa mana. Na farko a sake kulla sabuwar alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa, wanda ba wani alkhairi ne da ita ba, waɗanda ma suka bitan me suka yi. Na biyu, wannan dalili ya sa har an ce wai Nijar sun fita daga cikin ECOWAS. Wannan fita da suka yi daga cikin ECOWAS tana da illa a wajensu matuƙa ƙwarai da gaske, amma kuskure guda biyu baya maganin ɗaya. Mu national interest mu yaya Najeriya ta zauna lafiya. National interest abin da ya fi mahimmanci a wajenmu shine wannan tashin hankali da ke faruwa a daina shi. Kuma wannan abin da muke magana, idan mutane suna kallon a Najeriya, ai mu wayannan jihohi guda 7, idan na Bauchi ya zuba mana ido, ko na Taraba ko na Adamawa sun zuba mana ido, ko wanda yake Lagos, to fa Boko Haram a guri guda aka fara ta, sai da ta zo ta addabi ƙasar nan, da kuɗin ƙasar nan aka ringa maganinta. Masu fasa bututun mai a kudancin kudu daga guri guda suka fara fa, sai da ya taɓa tattalin arzikin ƙasar nan. Wayannan bandit a Zamfara suka fara, yanzu gashi ko ina abu ya kai inda ya kai. Abuja ma neman gagarar zama take yi. Don haka mu mun yi abin da za mu iya yi, mun sanar, Allah kuma shaida ne, mun tashi mun faɗa, mun gaya wa duniya matsayinmu. Duniya ta ji ba ma goyon bayan yaƙi da Nijar, muna goyon bayan maslaha da daidaito tsakaninmu da Nijar. Kuma mutane a ɗaiɗaikunsu sun yi abin da za su iya yi. To ina ganin mun fi mai da hankali da national interest ɗinmu. Me national interest ɗinmu? Me muradin Najeriya? Shin Najeriya in waɗannan abubuwa sun zo sun lalace, wanda riba za ta samu ne?
ni da nake wannan magana da kai da kake jina da shi da yake jina fa ya kamata mu koma gida mu yi karatun ta nutsu mu san danjar da take tunkaro mu. Wannan zaman kasar da muke na Najeriya zaman dan marina. Na san a masu sauraro na akwai abokanan gwamnati wanda mutum da mun yi namu su ma fa ya kamata a ce su yi nasu. Kuma ina so na yi amfani a ƙarshen magana ta ga gwamnonin arewacin Najeriya musamman su 7 ko 8 ɗinnan har Kano. Ya kamata su sani mutanen su fa su ne a cikin wannan masifar. Ya kamata su sani cewa ita fa gwamnati ba wai kawai a ce an yi maka hanya ko an kunna ma wuta shine kawai gwamnati ba. Gwamnati shine a kalli meye interest ɗin mutane a zo a yi musu. Constituency ɗina inda na fito kenan jihar Kano. Wannan abin ku ya fi shafa. Ba ku da abin da kuka rike, kowa ya sani a Kano abu biyu shine kuka yi shura a kansa. Duk Kano ɗaukakar da ta samu da abu biyu ta samu ɗaukaka. Ta samu ɗaukaka ne saboda tsayayyarta akan Allah da Annabi. Mataki na biyu, ta samu ɗaukaka ne jihar Kano akan kasuwancinta. Wannan kam tun ana trans-Saharan trade tun kafin jihadi. Kano da wannan ta yi shura. To wannan abin ya taɓa wannan abin biyu. Maganar Allah da Annabi, akwai maganar 'yan uwantaka, akwai maganar makwabtaka, akwai maganar zaman tare. Abin nan din nan ina suke da suna Nijar din nan gaba ɗayanta fa alƙibla ku ɗaya da ita, komai naku ɗaya. Duk aƙidar da kake yi a nan za ka je ka samu a can Nijar kuke yi. Hatta abin da muka yi itifaki kaf a kansa shine daular mu ta Usmaniya, to shi Shehu Usmanin daga can yake. Saboda haka wannan abin zai taɓa muku wannan ɓangaren. Ku fito ku sanar da mutane da suke cikin gwamnati da wanda ba sa cikin gwamnati wayannan abubuwa da suke faruwa. Mu dawo a fassara mana national interest, shin me ribar mu ne, ko mu ba 'yan Najeriya ba ne.